Idan ai ita ma ta san wallahi tallahi komai ake ba zan je ba dan me daka uwarta dan me cin uwarta sai da aka kama ni a prison wata na guga wuri wata na guda a gidan dan kanda bata tafa kafa ta je visiting ba ai ko ba za a batta ta ganni ba za a turo min da takarda alamun in san naje amma bata je inda nake ba na rantse da girman Allah ba ita ba ma ko ciwo na ji baka ce min murja sannu ba wallahi ko kallon banza baka ishe ni ba baranta na prison wuni na guga wuri wata daya a ce baki je min ba kuma sannan ni saboda ki ta zo ki rinka kananun maganganu kina ban je ba ashe ba Khadija bata haife ni da jini ba shi yasa zan ki binji kuma da naje gidan prison din wata gura uba na rage menene ya rage ni a jikina Allah ba ni da haƙi Allah ai ba azzalimin bawansa bane ai laifin da kake ganin cewa wannan laifi ne mutum ya aikata ko wani abu ta yiwu a gurin ubangijinsa ba laifi bane ba sai ka zo ka zaluntar da shi Allah ya wulakanta ka akai minti nawa ne ka a gefen mutsiyaciya sai ta ganna America ma hankalinta zai kwanta yanzu dai ba visa nake jira ba in na ƙara sati biyu a Najeriya Allah karya ban abin da nake ne ba ma na so in faɗi sai dai a gadiran mikiyata a can ai na gama zaman Najeriya na ci Najeriya na cinye arewa kab wallahi tun alatsi na uwan mai ƙarya ne mata wallahi ta isa akuya wulakantacciya shegiya ne tsamin gaba wulakantacciyar Allah kuma aikatau na samu a America duk wata ɗaya naira 500. kin ga alfarma Salima me sai da fiye wota a America ya fi me biliyan 100 a Najeriya daraja idan mutane waran je in wankauna ne zan yi a wannan bakar rayuwa kowa yana jin haushin kowa shegiya tsinaniya a sawanya ta sha ka fashe ai na da kana ba da ruwa ba sha ka fashe na je na ba amma ga nan kowa sha'awa ta yake